To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraron mu da kuma masu kallon mu kai tsaye. Muna tare da jaridar rediyo mai inganci, inda a yau za mu tattauna tare da babban malami Sheikh Muhammad Nur Khalid, inda za mu tattauna da shi game da batun interfaith dialogue, ko kuma mu ce interfaith da dukkanin ma'anar da mutane suke bata. Menene ma'anarta da kuma matsayinta a cikin addinin musulunci, duba da yadda aka ringa samun saɓani da ra'ayyuka mabambanta daga mutane waɗanda suke da ilimi a kai da kuma waɗanda ma ba su da ilimi a kai, kan haƙiƙan abin da ake nufi da shi interfaith dialogue. To insha Allahu nan da ƙarfe 5 muna sa ran ƙarasowar babban malami wanda za mu ɗora. To alhamdulillahi, na ga ƙarasowar malam ɗin. Akramakallahu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi, kamar yadda muke alƙawari ƙarfe 5 kuma Allah ya sa mun soma a kan lokaci, muna yi wa malam barka da zuwa. Muna godiya da Allah ya ba mu damar kasancewa a kan lokaci, kuma kun birge mu da ya zama ba ku saba lokaci ba. To alhamdulillahi, ai mun yi ƙoƙari mun kiyaye musamman al'amari irin wannan na addini, kuma ana ƙoƙari a ga an wayar da kan mutane, to wajibi ne a ƙoƙarin tsayawa akan abin da addini ya koyar. To akramakallahu, ba tare da ɓata lokaci ba, kai tsaye za mu so mu shiga cikin tattaunawar, wanda ita ce maƙasudin shirya wannan tattaunawa a yau. To da farko akramakallahu, a taƙaice za mu so malam ya mana bayani akan ita wannan kalma ta interfaith da kuma interfaith dialogue, abubuwa ne iri ɗaya ko kuma mabambanta? Yaya malam zai mana bayanin su, domin da mu da masu saurare duka mu fahimci me ake nufi da interfaith da kuma interfaith dialogue? To kamar yadda malam ya faɗa, abubuwa ne waɗanda za a kalle su a matsayin abubuwa ɗaya ne, kuma ana iya kallon su a matsayin mabambanta. Idan an ce interfaith, kalmomin larabci ne turanci ne guda biyu waɗanda suke da ma'anar wato alaƙa ta addinai. Mutane suna yin kuskure wajen fassarawa da larabci, suna cewa wihidatul adiyan. Wihidatul adiyan wani abu ne daban, amma alhiwaru bainal adiyan, tattaunawa tsakanin addinai. Idan an ce interfaith dialogue, ana nufin tattaunawa tsakanin addinai wanda ba guda ɗaya ba ne su. Amma in ce intrafaith dialogue, wato ana nufin tattaunawar addini ta cikin gida, kamar tattaunawar ɗan ɗariƙa da ɗan izala. Ko ɗan intra, amma idan an guda biyu, wannan shi ne ma'anan shi. To wasu sukan cire dialogue ɗin saboda kawai su sun gan mu ne muna taron addinai, kuma wataƙila saboda ba a kira su ba, sai suka fara yin maganganu a kai, sai suka kasa tsayawa su yi bincike su gane menene ake yi. To sai suka ɗauka wai ana nufin ne a haɗe addinai guda biyu, kuma wanda shi wannan mas'alar daban ce, wata mas'ala ce ta daban, wacce ike ba ita muke bukata a Najeriya ba,
kuma ba ita ce za ta kawo Najeriya zaman lafiya. A takaice dai interfaith dialogue shine tattaunawa tsakanin addinai. Na'am. To akramakallahu za mu so malam mana bayani menene makasudin wannan tattaunawa? Menene abin da ake so a cimma daga wannan tattaunawa da ake ta addinai wanda ake cewa interfaith dialogue? To abin da ake so a cimma shine zaman lafiya. Shi yasa za ka ga galibi ƙungiyoyin da suke, domin akwai ƙungiyoyi da yawa na interfaith a Najeriya da kuma duniya gaba ɗaya. Abin da ake so a cimma shine zaman lafiya. Shi yasa ma ka ga sunan yawancin ƙungiyoyin Interfaith Dialogue for Peace. Tattaunawar addinai don samun zaman lafiya. Wannan zaman lafiya muna bukatanta. Muna bukatanta a ƙasanmu, rashinta ya rusa mana komai a ƙasa. Don haka yanzu ya za a yi mu dawo da zaman lafiya ƙasarmu, a daina rigingimu tsakanin mabiya addinai. Wannan shine manufar da ake nema a cimma. Manufa ta biyu ita ce a samar da kyakkyawar gudanar da hukuma a ƙasa. Misali, idan ni Malam Nura Khalid na yi magana na ce a daina barna da dukiyar ƙasa, maganan nan ba za ta samu kima, ta samu ƙarfi a kunnen hukuma kamar idan aka ce gani ga babban abin nan limamin coci na Abuja, mun haɗu muka yi kira da murya mai ƙarfi muka ce a daina ɓanna da dukiyar ƙasa. Wannan zai fi samun ƙarfi fiye da ni in yi nawa shi ya yi nashi. Wannan ita ce manufa ta biyu. Manufa ta uku ita ce ƙoƙarin samar da nagartacciyar al'umma wacce take iya fuskantar matsalolinta na kiwon lafiya ko na zamantakewa. Misali, muna da matsalolin kiwon lafiya kamar zazzabin cizon sauro, kamar HIV, kamar coronavirus, kamar cututtuka waɗanda ba sai an lissafa su dukansu ba. Waɗannan cututtuka ba su da addini. Yaya za mu yi mu zo da ni da limamin Abuja mu haɗu mu nuna cewa ga yanda za a yi faɗa da cututtukan nan? Wato duk abin da ya shafi humanity, ya shafi mutuntaka, to za a iya haɗuwa a ƙarƙashin tutar interfaith a yi ta. Wannan su ne manufofi a dunkule na interfaith dialogue. To a farkon tattaunawa mu akramakallahu ka yi magana akan wahdatul adiyan wadda ita ce wasu suka dinga kuskure fahimtar ta, suna kuma ba ta ma'anar alhiwar bainal adiyan wato interfaith dialogue. To za mu so malam ya mana bayani menene ma'anar wahdatul adiyan kuma menene bambanci ko alaƙar da ke tsakaninsa da alhiwar bainal adiyan. Wato ita wahdatul adiyan mas'ala ce ta aƙida. A yi tunanin cewa tunda duk addinan nan daga wajen Allah suke, to mu dawo mu zama ɗaya. Mu ce duk addini ɗaya ne. Wannan kuma mas'alar interfaith mas'ala ce ta humanity. Mu dawo mu fuskanci zamantakewar mutuntaka ta yi kyau. Tunda dukkanmu mutane ne, to mu girmama junanmu a matsayin mutane, kuma mu tattauna wuraren da muka haɗu da juna, wuraren da muka yi kama da juna, domin mu fahimci juna. Wannan shine bambanci. Wancan kuma kawai a yadda addinai duk ɗaya ne. Wannan shine wahdatul adiyan. Suna da bambanci. Wannan mun yadda cewa kowa da addinin shi, lakum dinukum waliyadin. Kai ba Yahude ne, kai Kirista ne, ni musulmi ne. Kuma mun yadda cewa ba za mu taɓa zama ɗaya a addinance ba. Shi ya sa ma a interfaith
ana zuwa ne kowa ya zo da addinin shi. Wannan zai zo a matsayin limamin Kiristoci, wannan zai zo a matsayin limamin Musulmai. Amma a wahidatul adiyan to ana neman wani abu, cimma wani abu ne wanda ake kiran shi alternative religion. Shi wahidatul adiyan zai kai ga abin da ake kira alternative religion. Alternative religion shine a ce tun da Musulunci da Kiristanci da Yahudanci duk abu ɗaya ne kuma sun kasa samarwa mutane mafita, to duk a yi watsi da su mu samu wani sabon addini. Wannan duk akwai masu tunani irin shi a duniya, akwai masu maganganu irin shi a duniya. Amma abu ɗaya da ya fito fili akan lokacin da aka fara tattauna wannan maganar interfaith a social media, abu ɗaya da ya fito fili shine mafiya mutanenmu suna so su yi magana akan addini babu ilimi. To akarmakallahu, a wannan maganar da malami ta ƙarshe sai ya jawo hankali na zuwa wata tambaya da wani ya ajiye mana, yake cewa wace madogara ake da ita daga cikin addinin Musulunci da ta ba da dama a yi wannan interfaith ɗin? Bi ma'ana akwai wani umarni na Ƙur'ani ko na hadisi da ya ba da dama ko kuma ya yarda a yi wannan interfaith dialogue ɗin? To akwai su da yawa. Akwai su da daman gaske. Na farko akwai doron Alƙur'ani. Na biyu akwai tarihin manzo sallallahu alaihi wasallama da hadisansa. Na uku akwai aikin magabata tun daga kan sahabbai. Bari mu fara da na ɗaya wanda shine mafi girma, shine Alƙur'ani. Alƙur'ani ya ce wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan illa alladhina zalamu minhum. Wannan aya ce a cikin suratul Ankabuti. Ta ce wato kada ku yi jayayya da ahlul kitabi, kada ku yi hiwar. Ana kiran hiwar mujadala. Kada ku yi da su illa billati hiya ahsan, sai abin da yafi da abin da yafi kyawu. Kaga an yadda mi kenan. Na biyu, Allah ya ce qul ya ahlal kitabi, ba so ɗaya ba. Ka ce da ahlul kitabi, ba a tattaunawa ya zan yi in ce musu. Sannan kuma idan muka duba rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya tattauna da su a wurare daban-daban. Sun zo masallacinsa, an zauna a cikin masallaci, a je a duba sababu nuzulin wa qalatil yahudu laysatin nasara ala shay wa qalatin nasara laysatil yahudu ala shay wa hum yatluna alkitaba. A duba dalilin saukar wannan aya. A masallacinsa sun zauna suna jayayya, suna cewa Kiristoci ba su kan daidai, Yahudawa suna cewa Yahudawa ba su kan daidai. Allah tabaraka wa ta'ala ya wannan. Sannan an kira su an ce su zo mubahala. Abin nan an ce idan ba su abin nan ba su zo su kira 'ya'yansu da matansu, mu ma mu kira 'ya'yanmu da matanmu. Manzon Allah kuma ya kira 'ya'yansa da matansa, ya zo masallaci don yin wannan, aka jira su. Akwai a cikin nassosi da dama, depending on me kake so a yi maganar a kai. In magana ta aƙida ce tsakaninmu da su mu tattauna, a'a addininmu ne ya fi ko naku ne ya fi, akwai wannan. In maganar zamantakewa ne, an zauna, manzon Allah ya zauna da su. Mu faro ma daga kan hijira ta farko tuku. Ina aka je hijirar farko? Habasha. A lokacin da aka je Habasha, sarkin Habasha musulmi ne? Ittifaƙan an yadda Kirista ne. Musuluntarsa ce aka yi saɓani, yaushe ya musulunta. Sannan da aka je ɗin ma ai har wani musulmi guda ɗaya, mijin Ummu Habiba,
waccan manzon Allah ya aure ta daga baya, ya yi ridda ya koma shan giya ya shiga kiristanci a can. Shi Najashi ya ce matar ke Ummu Habiba kin yadda zaki bi mijinki, ta ce a'a ita ba za ta bi shi ba. Sai ya ce imanin wannan matar ba wanda ya kamata ya aure ta ba sai shugaban addinin nan. Dan haka shi ne ya fara nema mata auren manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana Kirista, ya nema mata auren manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya aiko masa da abin nan da kyaututtuka da sauran. Sannan an gayyaci manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama cin abinci kamar yadda al-Imam Ahmad ya rawaito a gidan waɗanda ba musulmai ba. Aka je aka bashi abin nan kakide, aka narka masa, aka kawo masa gurasa ya haɗa ya ci, bai ce wa ya yanka ba. Mutane su tsaya su yi bincike kamar yadda na ce, abin da wannan maganar interfaith ɗin ta nuna mana shine akwai waɗanda suke so su yi magana akan addini amma ba su da ilimi, kuma galibinsu suna so ne su samar da tashin hankali a ƙasa. Shi yasa in ka duba maganganunsu duk na tashin hankali ne. A ƙarshe ku je ku yi bincike, za ku ga ai manyan malamai ba su iya fitowa sun yi magana a kai ba, saboda sun san abin da muke faɗa haka ne. Malami ɗaya za ka ɗauko ka ce ya yi magana, Allah ya ji kanshi da rahama, an yi ta matsa min don in yi masa raddi. Mabiyansa ba san abin da suke faɗa ba, suna ganin kaman ko in suna faɗa kaman suna taimakon shi ne, kuma ba daidai ba ne. Ya riga ya rasu, kamata ya yi mai masa addu'a. Malam Muhammad Awwal Albanin Zaria bawan Allah ne, ya rasu, Allah ya bashi aljanna. To kamata ya yi ku dinga tono abubuwansa waɗanda ya faɗa, waɗanda ba su shafi mutuncin masu rai ba, saboda kar ku tilasta wa masu rai su masa raddi. Misali, kasar ɗin da suke kawowa, an kama sunan irin su sarkin musulmi, irin su Nuraina Ashafa, irin su Muhammad Nuri Lemo, irin su Abubakar Sadiq Didat, duk akan maganar interfaith. Kuma wanda yake yaɗa maganar nan in ka tambaye shi kace to yayi maka definition na interfaith, ba zai iya ba. Sai ce maka taqarubul adyan ko wahidatul adyan, wanda ba shine definition na interfaith ba. Ba ku da ilimin abu, malamin ku yayi magana a bisa ijtihadin sa, kokarin shi, amma sai aka yi rashin sa'a, bai dace ba, yayi kuskure. Sai kuma kuka ɗauka kuka ce da wannan ne za ku yi defining rayuwar wasu a yanzu. Me yasa ba za ku je ku samu malamai da suke da rai na yanzu, ku ce su fito su yi magana akan interfaith dialogue, su ce ba kyau ba? Allah ya zaunar da mu lafiya, mu bukatar mu shine mu zauna lafiya. To akarbakallahu, duba da cewa kun ɗan ɗauki lokaci kuna yin wannan ƙoƙari na ganin cewa kun tattauna da mutane masu mabambantan ra'ayi na addini da kuma fahimta don a samu kyakkyawan natija ta haɗin kai da kuma samar da kyakkyawar gudanarwa. To a ƙasa akwai wani abu da za a iya nunawa na ribar da aka samu sakamakon interfaith dialogues da aka yi a baya? Za mu iya samun riba da za mu nuna. Riba ta farko ita ce an riga an tabbatar yanzu amfani da sunan musulunci don su tada hankalin bil'adama. Hankalin bil'adama sai ya zama na cewa suna amfani da addini, amma an gane ba ra'ayin addinin musulunci ba ne tada hankali. Waɗanda suke neman su tada hankali Allah ya bai, saboda haka wannan riba ta farko kenan. Riba ta biyu ita ce
A sakamakon haka yanzu interfaith dialogue ya zama abu na duniya, har ya kai ga samar da babban masallaci a Rome ta Italiya, wanda fadar Papa Roma ta ba da gudunmuwa mai tsoka wajen gina wannan masallaci in ba na manta ba. Kuma wannan ya kai ga an samar da NAREC. Gwamnatin tarayya ta yadda ta samar da ofishi a ƙarƙashin shugabancin mai alfarma sarkin musulmi. An samu abin da ake kiran shi Nigeria Interreligious Council. Sannan an samu program da ake a NTA na wayar da kan musulmai da waɗanda ba musulmai ba su zauna lafiya, ana kiran shi Abrahamic Mission. Limamai da dama ana gayyatar su kuma suna shiga ciki. Don haka dole ne mu tsaya tsayin daka mu cire baƙin fentin da aka sa mana. Wato mutum bai da zaɓi ne fa a cikin wannan abun, dole ne ya zama a ɓangare ɗaya. Ko ka zama kai kana goyon bayan ta'addanci da sunan addinin musulunci, ko kuma ka goyi bayan zaman lafiya da sunan addinin musulunci. Kana da zaɓin wanda ka ga dama. In ka ga dama to ka je ka ɗauki makami, wannan ruwanka. In ka ga dama ka yi ta zage-zage, wannan ruwanka. In ka ga dama ka yi bincike, gano in akwai inda Allah ya ce kada a tattauna da ahlul kitabi, muna jiran dalili. Ba inda Allah ya ce kar a tattauna da su. Allah ya samu. Amin sun amin. To akramakallahu, a gaba ta gaba kuma akwai tunani da mutane suke ganin cewa a duk sanda ake magana ta interfaith, ba wai iya kiristoci da muke rayuwa da sunan kaɗai ake zama da su ba, akan samu waɗanda su ne kusan masu assasa abin, kuma waɗanda suke assasawar suna alaƙanta cewa turawa ne, waɗanda a zahiri ana ganin babu wani abu na soyayya ko kuma son dafawa addinin musulunci tare da su. Me malam zai ce akan wannan? To ina so in tambaye ka, Na'am. da me kuke communicating da ni yanzu? Ina communicating da kai da na'ura mai ƙwaƙwalwa. Na? Ina amfani da na'ura mai ƙwaƙwalwa. Waye ƙirƙire ta? Turawa ne. Idan ka zo ka samu abubuwan da muke amfani da su na rayuwa da addini da yawa, turawa ne suka ƙirƙira. To mu bar maganar akan cewa turawa ne suka zo suka ce musulmi da kiristoci ku zo ku zauna ku tattauna zaman lafiya. Me laifi a ciki? Da aka zo ana neman a yaƙi 'yan ta'adda, ina aka je aka siyo jirgi. Don me yadda da abin da suke yi ta wata ɓangaren muke yadda ta wata ɓangaren. Maganar ita ce da yawa daga cikin malamai ko almajirai waɗanda kaga suna gudun interfaith dialogue shine idan an je ba su da abin da za su faɗa. In an zauna da su da kiristoci, in malamin kirista ya yi magana ba za su iya maida magana ba su, shi yasa suke gudu. Mu kuma alhamdulillahi muna bincike ko da yaushe, kuma duk lokacin da muka zauna da su za ka ga maganganun da muka yi suna amfani. Ina so duk mai sauraro gobe Juma'a karfe 11:30 ya duba NTA, zai ga ɗaya daga cikin irin waɗannan program din. Network ko ina kake a duniya. Don haka muna buƙatar interfaith a yanzu fiye da kowane lokaci. To akramakallahu, bayan interfaith akwai abin da ake cewa intrafaith, wanda shi kuma akan tattaunawa cikin gida tsakanin firaku da ake da su a cikin musulunci. Shi akramakallahu, a cikin shirin da kuke yi na ganin an samu wannan kyakkyawan haɗin kan, akwai wani shiri da kuke na musamman na ganin kun karfafi shi ma interfaith dialogue din tsakanin musulmi? Muna so mu samar da wannan, amma yana da ɗan wuya kaɗan. Ka ɗauki misali, na zama mai sassaucin ra'ayi sosai dangane da abin da ya shafi maulidi, kuma na ba da fatawa bisa abin da Shekul Islami ɗan Taimiyya ya bayar. Kana kuma da musulmai masu yin maulidi suka gayyace ni na je wajen. Wannan sai ya zama kamar
a fahimtar wasu kamar yanzu ma ni ne na fara yin maulidi a duniya. Wannan gaba da muka samu ko gibi da muka samar in ba mu cike shi ba zai yi mana wahala mu fuskanci abin da yake gabanmu. Don haka akwai buƙatan a samar da hanyar da za a dinga tattaunawa tsakanin addinan nan, tsakanin ƙungiyoyin nan ko abubuwan nan na cikin gida, mu zauna mu dinga tattauna matsalolin rayuwa, tattauna matsalar tsaro, ba wai don mu mayar da ɗan ɗariƙa ya zama ɗan izala ko ɗan izala ya zama ɗan ɗariƙa ba. Taɓarɓarewar tarbiyya ta shafi dukkan ɓangarorin. Lalacewar 'ya'ya mata ta shafi dukkan ɓangaren. Rashin sana'ar samari ta shafi dukkan ɓangarorin. Kuma muna nan muna yin wannan, muna rigiman mu a addinance, amma su samarin suna can kuma a wajen da yake na ɓanna suna haɗuwa tare. Me yasa ba za mu haɗu mu taro su ba? Me yasa ba za mu haɗu mu fuskanci yadda za mu zauna a Najeriya lafiya ba? Me yasa ba za mu haɗu mu tattauna matsalar Zamfara, matsalar Kaduna, matsalar Katsina, matsalar da dai rashin zaman lafiya yayi yawa ba? Wannan kuma sai ya sa muka zama ba ma iya samar da canjin da ya kamata a ƙasar mu. Haka muna kira malamai su daure su samar da matsaya akan wannan harka, kuma muna kira ga gwamnati wallahi dole ne ta sake ba da ƙarfi akan maganar interfaith, domin mafi ƙarancin ribar da muke ci yanzu ita ce in ka duba social media kana karanta comment za ka gane su wane ne masu son tashin hankali a ƙasar nan. Mun samar da rariya tana ta tace su, shi yasa kullum yanzu sai na yi postin wani bincike da ya shafi alaƙar addinai, kuma ba zan daina ba insha Allah sai lokacin da Allah tabaraka wa ta'ala ya so. To Allah subhanahu wa ta'ala ya jan gora ya kuma taimaka muku ya dafa muku akan wannan ƙoƙari da kuke. To a ƙarshe akaramakallahu tunda minti 30 dama muka so mu ɗauka na malam, ba masu mu ja malam lokacinsa gaba ɗaya. Za mu so malam a taƙaice ya gaya mana wani irin tasiri zaman lafiya yake da shi, ko kuma in ce haɗin kai yake da shi a wurin ci gaban musulunci da kuma musulmi gaba ɗaya. To bari ma misali da wani abu da ya faru a Rwanda. A Rwanda an yi kisan kiyashi, an kashe mutane sama da miliyan 1 a ƙanƙanin lokaci. Amma musulman Rwanda sai suka ce su ba za su shiga kisan kiyashi na ƙabilanci ba, ya saba wa addininsu. Sai suka dinga ɓoye ƙabilar da ake kashewa, suna ba su mafaka. A ƙarshe da aka gama yakin, mutane suka dinga musulunta. Da mutanen musulman Rwanda ba su wuce 6% ba, sai da suka zama 16%. No, sorry, 16%. Na yi da commentary a kai da na je Rwanda. Wannan ya nuna maka zaman lafiya na iya haɓaka addininku fiye da tashin hankali. Misali yanzu in tashin hankali na sa a cin riba ma addini, Boko Haram nawa suka kawo mana, riban nawa suka kawo mana, kaga asara suka kawo mana. Ashe tun da Boko Haram sun ɗau makami sun ɓata sunanmu, sun mayar da addininmu baya, to kamata ya yi mu kuma mu ɗauki kishiyarsu mu yi ƙoƙarin haɓaka addini da shi. Sannan na biyu, zai kawo ci gaban ƙasa. Duk abin da muka kasa samu a ƙasarmu, inda kanmu a haɗe yake mu masu addinai muna magana da yawu ɗaya, wallahi da an rage wasu abubuwa. Saboda haka wannan shi ne babbar ribar da muke ci. Muna fata Allah ya muku albarka da kuka shirya wannan taro. To alhamdulillah, a taƙaice cikin 'yan daƙiƙu akaramakallahu wani jan hankali za a yi wa al'umma gaba ɗaya a cikin 'yan daƙiƙu? Jan hankalin da zan wa al'umma shine mu tashi mu yi ilimi. Abun mamaki, rubutun da nake yi ina ɗan shekara 60
in yi rubutu da hannuna sannan in mai da shi abin nan typing, in sanya shi a cikin Android, in yi posting a Facebook, sai in ga wani yaro ɗan shekara 17 sai ya ce maka wannan rubutu yaushe zan iya karanta shi, kuma yana so yi magana akan addini. Akwai kasala sosai da tare da matasa. Da turanci na fara sai na ga ba sa iya gane turanci, sai na haɗa da hausar ma wai sai kaga ba za su iya karantawa ba, kuma wai sai mutum ya ce ai mu malam Albani ya gaya mana shi malam Albani magana. Allah da ya sauke, da Allah ku tashi ki karanta. To akarbakallahu, Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya tukuce da gidan aljanna. Akwai yan uwa da suka tuturo da tambayoyi da yawa, amma kuma lokaci ba zai ba mu damar da zamu karanta tambayoyin ba gaba ɗaya. Za mu yi su a wani lokaci a gaba. Yana mun godiya, na gode Malam Tijjani. To alhamdulillah, za mu bar tambayoyin a gaba, in da yiwuwar mu sake gayyata malam, kuma muna roƙon malam ya ba mu wannan alfarmar ya amsa a gaba idan muka nemi a zo a tattauna a kuma fayyace wa al'umma wani abu da ya shige musu duhu, ko kuma wani abu da aka samu kuskurewa fahimta a kai. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Wanda suka kasance tare da mu kuma a wannan shafi, dukan ku mu ne muku fatan alkhairi. Muna kuma roƙon Allah subhanahu wataala ya sa mu amfana da abin da muka ji. Allah subhanahu wataala ya haɗa kanmu, ya kuma raba mu da ɗabi'u na ta'addanci da kuma tashe-tashen hankali gaba ɗaya. Mun gode. Akarmakallahu, sai wa masu kallon mu da sauraron mu sallama. To assalamu alaikum, Allah ya muku albarka. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Mun gode akarmakallah.